asalin garin Abuja. Tana da kyau kuma ga natsuwa ina da hujja, ta hankali a gurin Maryama 'yar Abuja. Maryama 'yar asali taka a hankali, Maryama ce mai kyau sannan da kyalkyali. Idan ana yaba kyau ke za a yo misali, Maryama kin zamto auta cikin su mata. Maryama sani sarauta gimbiya ta mata, ki zo ki gyara gamar mata ki masu gata. Maryama kyakkyawa sannan farar halitta, Maryama mai ilimi haƙuri akwai gare ta. Duk wanda ya yi dacen Maryama ya rabauta, domin gurin Maryam na shaida ba kazanta. Akwai kula da ibada haka an shirye ta, na roƙi sarki rabbi ya kare zuciyarta. Komai da zan furta a gare ki zana tausa, zan kasdamar ya ta lafza in tausasa. In gaida Maryam halayenta zana tesa, Maryama sannu a gaida diyar da ba ta karya. Karshe ina roƙon Allah ya kare Maryama, Allah ya kare sharrin masu sharriyar umma. Allah ya sa muke albarka ya kauda 'yan gulma, kullum du'a'ina Allah ya cika burin. Zan zo gurin Aishat indo ka tambarin girma, zan gaida Aishat sannu a gaida gimbiyar mata. Aisha Umaira a gaida diyar da ba ta yin gulma, cikar kamala ta ƙare ga jarumar mata. Ko da cikin mata aka furta Aisha kun san, tabbas akwai kyawun sura da zuciya na san. Komai idan za a yi indai da Aisha na san, na tabbata sai kyawu saboda ke Aisha. Aisha diya ce mai kunya na tabbata, duk wanda ya ji hakan na san zai gaskata. Saboda Aisha ko a fage na sutura, shigar ta mata daban ce sannu jarumar mata. Tambarin girma zan yi wa gimbiya Fati, sarauniyar mata ko gimbiya cikin mata. Fatima ce ko Fatima binta ce diyar gata, ga lakabin suna ku kira ta Zara 'yar baiwa. Dawisu ce ƙarshe na ado a gaida 'yar gata, ko da cikin taro kika je sai kin yi rata. Idan kika sa a jikinki zaki bambanta, kyawun ashe a jikinki yake ba sutura ta jiki ba. Ai Fatima burin kowace zuciya, samun ki sai in an dace zinariya. Aljanna ce burin kowace zuciya, ke kika zam kyautar Allah sai mai rabo zai samu. Baitoci in gaida gimbiya Zainab, a hankali kika taka zo ki ja gaba Zainab. Zainab ce autar mata a gaida ke Zainab, hakikanin zance ke ce sarauniyar mata. Kamar ki babu fagen nutsuwa da hankali, Zainab ce mai kyawu mai farin hali. Zainab bana ce kuna ado da kyalkyali, fage na takun kasai ta kinyo fice. Zainab idan aka ce Zainab an kara shi,
ƙarshen magana ba wai ashe Zainab cikin mata kekin kazam da she kekin kazam kainuwa kekin kazam da she